da ɗumi ne muke kawo muku rahoto daga jamhuriyar Nijar, inda muke kawo muku wannan labari da yanzu muka same shi. Wato buhun shinkafa dai ta sauka a Nijar ta kuma wadata yadda ake so, inda wannan ya biyo baya ne a lokacin Janar Abdulrahman Chani, wanda sabon soji da ya karɓa daga hannun farar hula, wanda har yanzu yake, wanda ya sha alwashin cewa sai ya mayar da Nijar sabuwa, ya sha alwashin rage wasu kayan masarufi da na more rayuwa, duk dai kayan da talaka zai ji ya ji sauƙi. Shi ne muradin Abdulrahman Chani. Kawo muku abubuwa da yawa da Abdulrahman Chani ya za mu kawo muku wannan saboda mun ga ya cancanta shi ma mu kawo muku shi ma ku san menene ake ciki akan yadda farashin shinkafa ya sauka. Farashin shinkafa da ana sai da shi jaka 17, jaka 20, to yanzu farashin shinkafa jaka 10 ne kawai. Aka iya samun shinkafar ka tafi da ita gida baka da wata matsala, inda muka ga magoya baya da kuma 'yan gari talakawa suna ta murna, suna ta jin daɗi a irin wannan abubuwa na ci gaba da ake ta samu da sauransu. Ba ku manta ba jiya mun kawo muku labarin wani ci gaba kuma da ake ta shimfiɗa titi, wato a Niamey ɗin, babban birnin garin Nijar. Ana ta shimfiɗa titi saboda damuna ta zo, lokaci ya zo da ruwa shekaru da dama yana ta kwantawa a nan wajen, yana kashe hanya, yana kashe zirga-zirga yadda ake zuwa a yi zirga-zirga a samu wanda za a ci abinci. A wannan lokacin ne Janar Abdulrahman Chani ya sha ƙudurin sai ya gyara wannan waje, an shimfiɗa titi a wannan wajen, an yi kwalbati da sauransu. Jakadiyar Arewa ce take kawo muku wannan labarin, inda ya kamata a kawo muku shi domin ku san shi. Menene ra'ayinku a wannan kan ci gaban da ake ta samu? Masoyin Nijar ne kai? Rubuta mana a comment section in dai ka cika masoyin Nijar, kana son Nijar ta ci gaba da kuma AES. Rubuta mana a comment section irin jin daɗin da kai akan irin wannan abin da ya faru na wannan lokacin. Kai mana share ɗin wannan bidiyon saboda yana da matuƙar amfani, 'yan uwanka da abokanka su san irin wannan ci gaba. Jakadiyar Arewa ta kawo muku wannan.